Soyayyar ki kin koya mini amma yanzu ban mora ba. To kuka fa nake yi kullum a sanadinki. To ai ni da na zaci cewa na same ki, domin na gama ƙara kuɗin sadaki, domin aurenki ya zamo naki. Sai kika ce min ba kya so na ne haƙuri ko da ban so ba. Kuma da farko ke kika fara sami ni sanki, don fa ko fa ina na je ai dole na kalli kiranki. Ko ba ni gida sai na zo na zaune gare ki, na kashe uzurina domin uzurinki. Ashe ke ba kya ma lura dukan abin da na yi a gare ki. Soyayyar rikice ta saka aka ce mini mage, har wasu masu ke ce min yau aina zauce. Babu ruwa na koda sun ce min na bauɗe, duk sanadinki ake min zagi. Duk baki ganin abin da aka yi min kan soyayya. Gashi a kullum sanki yana saka na jinya, na yi jigun ba marabata ni da maraya. Duk nazari na aina ɗauka ai zaki sauya, ba ka ba saka na yi kuka. Kin ga ba zai yi inda iso ki bani ban nema ba. Ƙarshen zancen za na faɗa miki ki saurara, wanda ya so ga kai ma so shi kar yayi jinya. So dan Allah kar ku duba abin da ya tara, ga wazina ki amfana. Ni rafsan soyayya